ta mutsi da mutsiya ta kasa wa'anda suka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akramakallahu afakallahu. Mu koma ga Allah in dai muna so mu ci gaba. Mu koma ga Allah in dai muna so mu ci gaba a kasar nan. Akwai wasu matsaloli duk an gama zabe ko ina lafiya amma Kano mu muna da wata. Mu ma kanan zamu yi zaben mu lafiya in Allah ya yarda da yardar Allah. Duk mutumin da ya jawo masifa ko gaba ko tashin hankali a kansa za ta kare. To game da kuma alƙunun da ake yi. Za mu je aka ramaka. Kawai ko fuskar ka kowa ya ganka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine dan baiwa. Nace yau baro ta zami ka cire tsoro kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah. Ba wanda Allah sarki. Kana bidiyo. Yeah. Yeah.